ke da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samin ke ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba bare na waiwaya. Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa, da an taɓa ki a jira ni dan kwatila sai na zo na ɗaukansa. Jimirin jiran ki dai dan ki zo na kalle kikin biyar Hausa, siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma a baki daɗi gare ta kin bani ta kira lasa, inda ya kanki ne na yi nisa ba kiran da zan amsa. Tilasi ganin mu tilasi barin mu kauna rikicin da na yi nisa, ba batun na fasa ko za a ce nan ba da raifansa. Tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciyata ne, na jin kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne. Ni ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna, kalle ki ga ki da badali to me za ya damu kalbina. Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayina, dan yanzu na zamo waya mafatauci mai bidar gurin kwana. Na kwalla shela da sanar da iya mafiya kalamai, daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabai. Idan babu ke ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kuna, kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kuna, komai da mafita ga ki da badali za ya damu kalbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Mu'az Musa Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Edita, ɗaya daga cikin editocin masana'anta Hausa Film, wanda ake kira da karamin su don ni ba zan ce karamin su babban su ba, dai karamin su. Amma fa a guri na so na faranta gaskiya ne, amma sakacin yana daga mai aikin kenan. Sakacin yana daga mai aikin, ba ta zai na sa dukiya ta sama da miliyan 1 ne abu ya zama na hannun edita kawai abin yake. Ya kamata a ce nima mai aikin na da shi a hannuna. A edita ne na fim, ina tunanin duk mai kallon Hausa fim ya san barauniya, ya san gidan kitso, ya san munafikin mata, ya san dai ga sunan da dama fina-finan AS mai kwai da wanda ya shafa Alifan Destiny. Tun ina haɗa mai gidana na gyara mu, to har ta kai kuma ni ne na zama mai haɗa. To gaskiya dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Wannan waka ce ta abokina, wanda abokina ne tun yarinta, tun kafin a kai, kuma ina da ambushin akan shi kala-kala kamar yacce yake da ambushin a kai na nima. Don haka babu yacce zai abin sai zo na ɓata lokaci wajen ganin na yi mai kyau, ba don komai ba ya taimake ni a rayuwa, na taimake shi. Don tun da nake a rayuwa wannan ce waka ta biyu wanda duk duniya nake son su kuma nake alfahari da su. Yauwa akwai wakar arashi ta Umar M Sharif wadda aka yi ba ita wadda aka yi slow ne ma, Garzali ne da Maryam su bi kawai suka yi sai wannan wakar. Tunda Allah ya lucce ban taba ji na yi abu ina so a raina ba sai wa'annan biyun. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kuna, komai da mafita kar da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yadda nake son ki ya